Guntuwar mace. Guntuwar mace akwai biyayya, akwai kishi, amma kuma sai tsabar masifa. Mummuna baka. Wannan gidan kishi kenan, ga yawan faɗa da 'yan matan unguwa. Amma kuma tun kafin ka farka daga bacci, za ka iske an wanke ma mashin, an wanke ma mota, an zo an share gida, an gyara ɗaki, an fesa turare. Farar mace doguwa. Farar mace doguwa. Farar mace doguwa akwai yawan yin ciwon kai. Yawancinsu za ka ji suna cewa ka bani takarda ta an ƙara gaba. Kuma in ka ba takardar sai ta kama kuka. Amma kuma in ka iya zama da ita sai ku shekara 10 ka ganta uwa amarya. 'Yan lukuta. 'Yan lukuta akwai iya shagwaba, akwai iya kalaman soyayya, akwai iya kula da miji, amma matsalar ta bata iya magana ba. Tana ma iya zagin ka ita da wasa take. Kwaila. Ita wannan matsalar ta a rana tana iya kai mijinta so 3 ƙara a gidansu, sannan kuma bata da sirri. Dan ko kanwata ta zo tana iya bata labarin abin da kuka yi da ita. Amma kuma kwaila babu yawo, babu 'yan biye-biye in aka tafi wani wuri. Ba ta hawa Instagram, ba ta hawa Facebook, balle ta hau TikTok tana rawan nan ta zamani. In kana son haka auri kwaila, mu je zuwa. Manyan jawarawa. In kana son iya zaman aure da iya girki da iya tarairayen miji, ka ji kamar kai kaɗai ne namiji a duniya. Amma fa in ta fara baka labari har safe, dan baka isa kai bacci ba saboda surutun tana ma iya ɗauko ma labarin tsohon mijinta ga baki ɗaya ranka ya ɓaci. 'Yar boko. Wannan tare kuke hita, tare kuke dawowa, tare kuke hawan social media, tare kuke sabkowa. Ga yawan binciken da wa kake chatting, ga binciken wayarka, amma kuma ta iya tarbiyyatar da 'ya'ya. In ka ga yaran 'yan boko billahi lazi ga tarbiyya, ga su da biyayya, ga su kyawawa, ga tsafta. To ga su nan kowace da matsalar ta, wanda ya ga zai iya sai ya zaɓa wanda zai iya, amma dole ne ka samu matsala wallahi.